Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan channel mai albarka. In yau ka fara shigowa da Allah muna roƙo ka mana liking, ka mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗora su. To yau darasin da zamu yi shine yadda za ka yi hiding na application ɗinka a bidiyo bidiyo ba tare da wani ya sani ba. To in za ka yi hiding ɗin bidiyo shine ka ɓoye bidiyon ka ba tare da wani ya sani ba, saboda misali aka ga wani private abu ko wani private space ko wani private menene, mutane za su na tunanin kana ɓoye wani abubuwa ne. Amma shi wannan application ɗin kowa ya san da shi dama, kuma ba za a yi tunanin an wani ɓoye abu ba. Wannan Xplayer ita ce application ɗin da ake hiding ɗin abu ba tare da wani ya sani ba. Especially mutum ya shiga xender ba zai ma ga bidiyon ba, balle ma ya tunanin tura ko wani abu. Kaga har a xender ya ɓoye maka shi, ba wai iya player zai ɓoye ba. Saboda haka yanzu misali ba mu shiga xender ma ga wani bidiyo sai a yi hiding ɗinsa ta can ɗin. To ga xender misali ba mu zo videos ɗinmu, ba mu shiga videos. Misali ba mu duba wani bidiyo haka, misali kamar wani bidiyo, misali mu ɗauki wannan bidiyon haka, wannan Nura M Inuwa ne yake wani show haka, ba mu ɗauke shi sai mu zo mu hiding ɗinsa. Ba mu zo yanzu shi bidiyon mu je mu hiding ɗinsa ta can, ga abin da zai faru. To kuna bi na dai ko? To sai mu shiga ita ainihin Xplayer ɗin nan sai mu hiding, domin ko a can ba za a gan shi ba. Ka already ka yi hiding ɗin abun ka kenan, ba wani wanda ya isa ya gane yadda abun nan ɗinka yake. Na'am, sai a zo a shiga wannan lock ɗin, gashi nan wannan lock ɗin. Kana shiga za ka saka pin ɗinka wanda kake amfani, in ma ba ka saka ba za ka saka. Sai ka saka pin ɗinka. Yauwa to ka ga bidiyoyi na nan wa'inda na hiding a nan gun, wanda ba wanda ya san da su. Sai ka taɓa plus ɗin nan gata nan, wannan plus ɗin haka sai ka taɓa ta gata nan a ƙasan nan. Yauwa sai ka taɓa ta, gashi nan. Ta ina za ka yi adding ɗin bidiyo ɗin, gasu nan dai bidiyoyi ne wanda za ka ɓoye, wato wannan ɗinsu. Sai ka adding to gallery ɗin nan. Na'am, ka shigo adding to gallery. Ga inda bidiyon nan da nuna muku yake, sai ka shige shi. Ga bidiyon nan. Shikenan ka hiding ɗinsa private, sai ka saka lock ɗin nan. Shikenan ya zo, gashi nan ya zo. To yanzu ko ta xender ka koma ba za ka gan shi ba. Ba mu koma xender. Ba mu koma can xender. Gan mu nan a xender? To ba mu koma. Ainihin videos, mun shiga videos. To kun ga bayanan da yana tsakankanin nan ɗin nan, amma duk gaba ɗaya baya nan saboda already an yi hiding ɗinsa. Saboda haka mun gode da Allah kar a manta a mana liking, a mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu a kowane lokaci da Allah mun gode.